wai unguwan nan ba a samun komai ne haba a taimaki almajirai domin Allah wallahi ba za mu sha sigara ba za mu sha wiwi ba wallahi ba tun yau ba na gobe to yanzu dai abin da zai fi ma sauki ka tashi ka nemi wani location din ka je ka basa yanzu shi kenan za ku nuna mana da ke bila ci wannan mu tashi mu tafi nan da alhalan unguwa nan san nan mun Alhaji Bello mana kawai na baki sai Alhaji Bello ba Alhaji Bello DHK a ina ka san shi amma kai wallahi ban taba sanin banza bane kai baka san irin wasan Hausa nan ba yanzu abin da za a yi na ne gurin Alhaji Bello kana gurin na zamu bi amma kuma a hankali zamu bi tun da ni ne na san shi ne a gaba babu maganar gaba mu je ma a kawai mai nasara kake ba ka jin doka jalla kasa gaba ba ka yin shirka na ɗaya ka zama yau ba na biyan ka kai ka kuwar da ta sa ka zama dirka an yi da kai jiya har yau ma kai ne Haji Bello maza kun bar dutse kai gaba ne nasara ce a gaban ka mai BHK sa'a nisa cika harkatun baza inda ka so kai ne ya karaza babu daga babala ya kamotsa wanne dafin sai karfi mai tsatsa ka zama mai sa mai haƙi ya tsotsa ba ya taba kai yokunci kalau ne Haji Bello maza kun bar dutse kai gaba ne nasara ce a gaban ka mai BHK sa'a nisa karka daɗar dilla baushe shiga daji ba a ganin kakar ka zama gamji dilla ido baya kaunar yaji ka ji ana a matsa in kai gunji kira zaman da musa ya fa ake ji wanda ya so ta tana iya cin mai Assalamu alaikum. Abu yayi kyau. abu ya yi kyau mu samu shiga matsalar mu mu ai muna da matsaloli masu yawa matsalar ma ai kuɗi ce Alhaji tauraro Haji Bello maza kun bar dutse